Malamai suna gwara kawunan al'umma. Malamanmu suna ƙalle da mu, wannan ya buga ka can, wannan ya buga ka can. Mafi yawan mutane suna waɗannan ƙorafe-ƙorafen. To amma me ke kawo irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen? Yawancin mutanen da zaka ji suna waɗannan ƙorafe-ƙorafen, kashi 90 daga cikinsu mutane ne da ba su da alaƙa da karatu. Zai iya kasancewa mutum ya ɗan yi karatu ne kawai na Islamiyya ko kuma wani ma bai yi ba. To ga maganin wannan matsala. In kana so Allah subhanahu wata'ala ya ganar da kai hanya madaidaiciya, ya kasance baka fada hannun malaman da za su cefanantar da imaninka ba, to zan baka shawara. Na farko shawara ne, na biyu kuma addu'o'i ne da ya kamata ka yi, wa'anda insha Allah in kai amfani da wa'annan abubuwa, Allah zai haɗa ka da malamai na kirki wa'anda za su sada ka da Allah cikin sauƙi, cikin aminci. To ga shawarwari. Na farko abin da ya kamata ka yi shine ka ji tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Talaqi, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah madaukakin sarki zai ba shi mafita. Allah subhanahu wata'ala zai baka mafita in ka ji tsoron shi a lokacin da kake tunanin cewa malam kaza ya faɗi kaza, malam kaza kuma ya faɗi kaza, to wanne zan ɗauka? In ka ji tsoron Allah, Allah zai baka mafita, ya shiryar da kai zuwa ga hanya madaidaiciya. Ka ɗauki maganan wannan malami ka yi amfani da shi, in ka yi amfani da shi ka samu dacewa. A aya na gaba a cikin suratul Anfal, aya na 29, Allah madaukakin sarki na cewa ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku wa'anda kuka yi imani, in kuka ji tsoron Allah, Allah zai ba ku al-furqan. Me ake nufi al-furqan? Al-furqan shine mai rarrabewa. Allah subhanahu ta'ala zai sa maka wata kwamfuta a cikin kwakwalwarka da kuma cikin zuciyanka, wanda a duk lokacin da wani al'amari ya shigo kwakwalwarka ko wani magana, insha Allah zai baka haske a cikin zuciyanka, ka iya rarrabewa wannan gaskiya ne sannan kuma wannan ƙarya ne, wanda za ka iya tankaɗe gaskiya da ƙarya, ka yi amfani da gaskiya ka watsar da ƙarya. To me ake nufi da tsoron Allah a nan? Tsoron Allah kamar yadda aka fassaranta shi shine al-imtisalil awamiri wajtinabun nawahi. Shine kai kokari ka kwatanta abin da Allah umarce ka da ka aikata, sannan kuma ka guje ma abin da Allah ya umarce ka da ka guje ma. Duk abin da Allah ya ce ka yi, kai kokari ka aikata wannan abin iyakacin gwargwadon iyawanka. Duk abin da Allah ya ce ka bari, to wannan abin da Allah ya ce ka bari ka kokari ka guje su gaba daya. To in kai haka shine ka ji tsoron Allah. Abin da za ka yi na gaba, wanda za ka guje ma gwara kan malamai ko kuma buga ka kaman kwallo, shine ka nemi ilimi. In ka kasance kana da ilimi, to insha Allah babu wani malamin da zai gwara kanka, ko kuma babu wani malamin da zai buga ka kaman kwallo, saboda ka riga ka samu ilimi. Abu na gaba wanda zai hana ka fadawa hannun malaman da za su halakar da kai shine kyautata ma iyaye. Iyaye kashi biyu ne, akwai iyaye na ruhi, akwai kuma iyaye na al'ada. Suwaye iyaye na ruhi? Iyayenka na ruhi su ne malamanka. Iyayenka na al'ada su ne mahaifiyarka da mahaifinka. Mu fara da iyaye na ruhi, wato malamai kenan. So da yawa za ka samu ana samun ɗalibai a makarantu, ko da a firamare ne ko secondary ne ko university ne ko a islamiyya, zai kasance za ka ga yaro yana da ƙwaƙwalwa sosai, shi ne yake ɗaukan na farko a aji, amma za ka same shi da rashin girman malamai. So duk lokacin da ya kasance wannan ɗalibi ya girma ya yi ilimi mai zurfi, in ya samu ilimi mai zurfi shi ma ya zama malami, za ka ga duk malaman nan dai da ya raina a baya, za ka ga ya raina su a gaba, waɗanda su ne suka kasance tushen ilimin da ya samu. Za ka ga ya taso yana raina su, yana zagin su, wasu lokuta ma
ya kafartar da su da sauransu. Sannan kuma iyaye, kyautata ma iyaye da kuma yi ma iyaye biyayya shi ma yana sa albarkar karatu a cikin zuciyar mutum ko a kwakwalwar mutum. A duk lokacin da kai karatu za ka ga Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin karatun da kai in har ya kasance kana kyautata ma iyayenka. In kuma iyayenka sun koma ga Allah, kai ta musu addu'a. Addu'a wa iyaye yana sa mutum ya kasance duk abin da ya samu ko kuma duk abin da ya shiga kwakwalwarsa ya kasance ya albarka. In kuma baka rabu da su lafiya ba, ka samu malamai za su maka bayanin mai ya kamata ka yi domin samun albarkacinsu bayan sun koma ga Allah. Saboda a duk lokacin da ya kasance mutum bai rabu da iyayen shi lafiya ba, to duk abin da ya koya ko kuma duk abin da ya ji, Allah ba zai sa albarka a cikin wannan abin da ya ji ba. Duk abin da ya tara, Allah Ubangiji ba zai sa ya samu albarka a cikin wannan abin da ya tara ba. Imma ilimi ne ko kuma dukiya ne da duk wani abin da kake tunani. Kyautata ma iyaye kenan. Sannan kuma abu na gaba da zan bada shine abin da ya shafi addu'a. In kana so Allah subhanahu wata'ala ya shirya da kai hanya madaidaiciya, to a duk lokacin da kai sallah kai ta karanta suratul Fatiha kafa 3. Bayan sallan asuba, sallan azhar, da asar, magariba, isha'i, kai ta karanta suratul Fatiha kafa 3. Insha Allah in ka lalace haka, Allah madaukakin sarki zai shiryar da kai hanya madaidaiciya. Allah madaukakin sarki zai hana ka fadawa hannun malamai mugaye waɗanda za su dilmiyar da kai, waɗanda za su kai kautan jahannama. Abu na gaba kuma shine addu'a na istikhara. A duk lokacin da ka ji wani malami ya faɗi wani abu, ko kuma kana tamtama tsakanin waɗannan malaman da waɗannan malaman, ko kuma wannan ƙungiya da tsakanin wannan ƙungiya da wannan ƙungiya, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bada addu'a na istikhara. A duk lokacin da wani abu ya dame ka, kana neman zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, kana so ka san wanne ne ya kamata ka ɗauka, wanne ne ya kamata ka ajiye, to ga addu'an da ya kamata ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza hamma ahadukum bi amrin falyarka'a raka'ataini min ghairi al-faridati thumma liyaqul. A duk lokacin da wani al'amari ya zo maka wanda ya dame ka, kana neman zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, kana so ka san abubuwan nan da nake so guda biyu ko kuma fiye da haka, wanne ne mafi alkhairi a cikinsu, wanne ne kuma bai da alkhairi, to ga yadda addu'an yake. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce, falyaqul, to ka ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, in ka zo nan wurin sai ka saka, sai ka ce to Allah, tsakanin wani da wani ko kuma tsakanin wannan kungiya da wannan kungiya, ya Allah ka zaba min guda ɗaya. Allah ka zaba min wanda shi ne zai kai ni zuwa ga Allah cikin sauƙi, cikin salama, cikin rahama. In ka kai nan wurin kai wannan addu'a, sai ka ci gaba. Khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li summa barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, anan ma in ka zo sai ka tsaya, sai ka sake maimaitawa. Allah, tsakanin wannan kungiya da wannan kungiya ina samun iskari. Allah, tsakanin wannan kungiya da wannan kungiya ko kuma tsakanin waɗannan da waɗannan malamai da waɗannan malamai, Allah ka zaɓa min waɗanda in na bi su zan sadu da kai cikin aminci, lafiya lau. Sai ka ce da cewa sharrul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi wasrifhu anni wasrifni anhu faqdir li khaira haisu kana summa radini bihi. Wannan addu'a kenan bayan kai sallah na fila raka'a biyu, sai ka karanta wannan. Insha Allah wannan addu'a kawai in ka karanta shi, Allah madaukakin sarki zai shirya da kai hanya madaidaiciya
Allah maɗaukakin sarki zai nuna maka waɗansu malamai ne ya kamata ka bi, za su sada ka zuwa ga Allah cikin sauƙi, cikin aminci, ba tare da wata matsala ba. Allah maɗaukakin sarki ya daidaita zuciyoyinmu akan gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon minta, sannan kuma ya nuna mana ƙarya, ya kuma ba mu ikon guje mata, albarkacin sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hasanu.